hai ba na manta kwanaki can muka hau jirgin ƙasa ni da wani bafulatani sai yake tambaya ta bayan Allah ina za ka je na ce ni zan koma gida ne saboda akwai waɗanda na je zan kai wa wasu shirye-shirye na kuma dawo na ce to kafin ka bani labarin kai wani shirye-shirye ka je ka kai wa waɗansu tura sai na ce ni bari na fara baka na yake gaya mu na ce to ina jin ka na ce ka gan nan ni kuma na ce eh na ce shi kuma daga gidan TV yake ya je ya musu godiya ne sannan ya samu wani mai sai da TV shi ma ya maka godiya na ce akan dalilin me sai ya dariya sai ya ce ai shanunsa aka ɗebe kusan guda 100 to da aka ɗeba shanun nan sai aka saka a cikin gidan TV cewar gashi an zo ana kula da wasu gonaki za kuma a yi noma a gurin mai kyau da armashi to kuma sai aka hango wa'annan shanun da aka hango wa'annan shanun to sai aka duba ba a ga mai su ba sai aka ce to sai aka ga wani mai shanu bafulatani shikenan wanda muke jirgin da shi sai aka ji kawai yana ta kiransu yana ƙara yana ihu yana ƙara yana ihu sai aka ga wa'annan shanun sun dawo bakin shagon mai tibin nan sun zauna suna kuka sun duka sai mutane suka ce to duk yadda aka yi wannan shanun sun gane mai gidansu wannan mutumin shi ne ubansu kuma sato su kenan aka yi ko don haka shi isa aka kai aka yi ta lalibe aka yi ta bincike aka zo aka samu masu gidan tibin da aka ce ina kuka ɗauko wannan shiri suka ce ai a gari kaza a daji kaza sai aka ce ina wani mutum da kuka gani yana kamar kiran wasu dabbobinsa suka ce eh ba za mu gane shi ba amma bari mu koma sai koma ai suka ga ya jikum ai sai mai ka ce jauro ita an me da me ka mai shanu na guda 100 aka ɗebe sai ce to tun da haka ne zo mu je aka tafi yanzu wannan garin da aka saci shanun suna ganinsa suka tashi ba ya ga shanu da tsalle-tsalle ba ga shanu da murna ba sun ji daɗi sun ga mai gidansu to fa shine jin daɗin haka ya ce shi ne na ce to shanun ku taho gida ni kuma he na tsaya gidan tibin nan na sai da guda 2 a cikin kurak na ba su suma na ce amma yanzu jauro ai ma sata shanu 100 ka ɗauko guda 2 kar ka bayar wai don gudunmowa na ce gaskiya ba kai ba ai guda ni ba zan ma yanka guda 2 ba na ce iya ya ce na ce to ai ko Allah ya hawaye maka jauro jauro kwanaki ban manta ba a cikin irin mutanen jauro na ce muna tafiya da wani jauro sai aka bugo min waya aka ce jauro ya ce na aka ce to fa juma ta tafi ya ce a wace ce kuma jume aka ce ai jume ya ce ai babanmu kenan yauwa ya ce babu ko ya ce eh ya ce a to mutane suna taimaka su suna taimaka ya ce a to ya za a yi ai dole a yi haƙuri saniya ma da ciki ta mutu wai walle jume uwa kuma ta wani wai shiri salo wani bafulatani ya ce shi ya zo Kano ne kawai saboda ya je ga yadda wai ake salo na ce kai abin da ya kaka ya ce eh sai na ce to ni yanzu abin da zan ma bari na saka maka shi ya ce ina ka same na ce ai ni shirin salo baya wani burge ni ya ce saboda me ya ce ai zo har a can Chadi suna jin salo na ce iya ya ce na ce to ni bari ka ga duka na bubbi su dama na sassan su duk sanda suke bacci sai kawai na saka momari ina ajiye momari kusa da mutum to fa duk abin da zai na wata 1 ni na gama ɗauke shi na ce bari ka ji na wata 3 ba nan gaba da za su yi salon nasu da na saka man na ce to ka je
ni na duk abin da za ka tambaya ka tambaya. Ai kuwa sai da ya ji sai da ya ji na wata ukun nan cir. Duk ran da yanzu za su yi salo yana kamo nasa a waya sai ya ji su ne a rediyo. Ai kuwa sai ya bugo min waya ya ce lalle kai naka salon ya bambanta da nasu. Na ce a ni gaba ɗaya kwakwalwa nasu na ɗebe. Shi isa na ce duk sanda suke salo ko ba na gari ba ruwana, ina ajiye da shi, da na buɗe wayata zai kaman na wata uku duka ya yi min rikodin. Salo kai kuɗi ya yi kuɗi sun ina ma na wannan